A wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda mutum zai bi ya cire kudinsa da ke cikin wani application da na taba kawo muku na mCrypto. A baya na kawo muku wani bidiyo wanda na nuna muku step by step yadda mutum zai bi ya fara samun kudi ta hanyar aiki na sobe ko kuma playing game. Waɗanda ba su kalli wannan bidiyon ba, a cikin description a cikin wannan bidiyon na sa muku link ɗinsa, kawai ka danna zai kai ka cikin inda za ka kalli wannan bidiyon step by step. So a yau na kawo muku yadda ake withdraw ko yadda ake cash out na duk wani coin da ka tara a cikin wannan application na mCrypto. So a takaice wani application da na kawo bidiyonsa a baya step by step, zan faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da ake yi a cikin wannan application ɗin har a samu kuɗi da shi. Ana yin referral na farko, sannan kuma ana yin playing game, sannan ana sobe. So duk wanda kake so a ciki zaka iya ɗauka. So ana cash out da wannan application ɗin. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mu ɗora sabon shiri mai amfani irin waɗannan, za a sanar maka. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga ku ga yadda ake yin cash out a cikin mCrypto. Wannan proof da zan nuna muku ne ba don komai ba, sai don ku tabbatar cewa duk abin da za mu kawo muku a cikin wannan YouTube channel ta Ben Adam Tech, sai mun gwada shi, mun yi withdrawing. Idan na withdrawing ne, sannan za mu kawo muku shi domin kowa ya gwada. So idan kana so ka kalli cikakken bidiyon yadda ake register, ka jira wannan bidiyon ya kare domin ka ga yadda ake withdrawing a cikin wannan application nan. Bayan nan ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka jira bidiyon ya kare. Za ka ga bana na wancan bidiyon, sai ka yi clicking a kai, sai ka kalli step by step yadda za ka yi register da yadda za ka samu kuɗi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar application da nake faɗa muku, wanda zai baka dama kai playing game, kai sobe, sannan ka samu kuɗi da shi. Wanda daga sama za ku ga ina da coin guda 10,225, wanda zan iya converting din su koma USDT, Bitcoin, Ethereum ko kuma Binance Coin da Ripple. Duk wanda nake so zan iya converting din sa ya koma. So zaka ga adadin yanda misali idan ya kai zaka iya withdrawing. So abinda za ku lura, duk wanda ya green so zaka iya withdrawing. Kaga zan iya withdrawing almost $1 a cikin waɗannan coin ɗin da na tara kenan. So amma yanzu zan yi amfani da USDT, ta shi zan cire na sashi a cikin Binance wallet ɗina. So yanzu za ku ga ina da coin guda 10,000. So yanzu zan iya cire su zo cikin Binance wallet ɗina. So yanzu zan yi amfani da email ɗina wanda na buɗe Binance da shi, wanda shi ake bukata a nan wajen. So za ka yi clicking a nan, sai ka sa, za su ɗauki coin ɗin, sai su baka USDT na adadin wanda kake da. So na muku wannan proof ne wanda ina so za ku ga yadda ake withdrawing, domin idan kana so kai ma ka tara irin waɗannan coin ne, so ka je ka cikin link da ke description, so ka danna za ka ga yadda ake register complete. So yanzu na yi requesting, za ka ga da yayi zai sa request submit successful. That means sun yi submitting wannan request na within 24 hours za su samu kuɗi na a cikin Binance wallet ɗina. So yanzu daga sama za ka ga reward history yana processing. So da zarar ya gama zai sa paid kamar yadda na ƙasa yake. So yanzu bayan nan zan je in shiga cikin Binance application ɗina domin mu ga nawa nake da shi a ciki, ko kuma nawa ne ya rage min a ciki, wanda idan wannan ya shigo shi ma zan ga ya ƙaru ko bai ƙaru ba. So yanzu zan shiga cikin application ɗina na Binance. Za ga ina da $1.8 wanda ya kai kusan $2 kenan, babu 0.2. So yanzu withdrawing din abin da na yi within 24 hours kusan suke turo shi. So zai iya ɗauke ka wasu awanni. So yanzu za ga bayan 24 hours na zo na duba, ina zaune kawai sai na ga notification na my mCrypto da kuma Binance an samun $1, wanda sai na tabbatar wannan coin da na yi withdrawing ne ya shigo. So shine na duba shi. So sai na ce bari na yi cikakken bidiyo akan yadda mutum zai yi withdrawing. Na san akwai waɗanda suka kuma suna so su yi withdrawing. So yanzu wannan shine yadda ake withdrawing a cikin wannan. So yanzu da na zo na yi refresh kuma na duba cikin Binance ɗina, za a ga ya koma $2.9 kenan. That means yanzu ya kusa $3 kenan approximately. So yanzu zan je in shiga cikin kamar history domin ku ga depositin na wannan $1 da ya shigo cikin wallet ɗina. So kusan yana cikin as pounding kenan, tunda pounding akai, zan shiga cikin pounding ɗina na USDT. Za ga shine 1.1 abu, 61 abu. So as history za ga last one deposit shine +1, shine wannan $1 da na withdrawing ta shigo.
So wannan shine yadda ake withdrawing a cikin mCrypto. Ka je ka danna description za ga link, na sa ga link na wannan bidiyon. So shine za ka kalli yadda ake yin cikakken yadda ake register da wannan application ɗin. Kai ma har ka fara tara coin, ka fara samun kuɗi da wannan application ɗin. Kusan I think application ne wanda idan ka ɗauko shi baka da asara. Za ka dinga playing game ne har coin ɗin nan suna taruwa. Da ka samu lokacin da baka da wani abu da za ka iya playing game, so za su samu coin ɗinka a cikin wallet ɗinka. So wannan da kuke gani reward history ne. Za ku ga kafin yana sa processing, but amma yanzu ya sa paid, already sun biya ni. So waɗannan su ne duka wanda na yi testing. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri, kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda za a sanarwa.